ga mutumin ya ni ashe zaka kawo ziyara wallahi tallahi to ya kai ina zo na ci gona ce ce gaida hada muke ni kuma ina ta tunanin da yanzu zan je wajen dan dogaji Allah wa dan akwai maganar da muka yi jiya ina son same shi za mu je wani wuri dan dogaji ka san mutun na neman ka dalili da gaskiya eh gure ko amma ni da magana ta kuma maganar na to ni ko zan mutu yau ga dan dogaji ba san ta nake yi ba kaman ya ka yi hakuri yanda kake abokin sa haka nake abokin ka ko gaskiya ba haka to gaskiya fi sibillahi dan dogaji ba muke zama bane shi ka kiyaye shi wallahi kaga ran nan naji mun ko da kawo eh ya samu wani malami bai san na jin sa ba na tsaya ina cewa ai maka asiri i maka ai maka asiri amma hukucewa ne ga hukuci kai a to shikenan ni shi mutu yes assalamu alaikum alaikum assalam dogari dogari a wajo kai a dogaje wajo kai ka kawo na yi zira ga baka zo ba nace ni ba za mu biyo ka Allah sarki ya gari ashe da ruwan za ka zo Allah sarki wallahi eh ai nace ba da na ga mewa uzuri kake ba da ni na zo kawai ai zuwan shi ne mai hannun tafiya Allah sarki har shi ya gida Allah mai ai ni wallahi ni ka bata mure wallahi da muna waya da kake muna dan gaisawa amma har abada gaiso juma'an nan kullun kai mun juma'a kai mun kamar duwa rayuwa uzuri ake uzuri rayuwa nan ta yanzu kai ka ga mutum ne to haka ne rayuwa ne kare wata gaskiya ne wallahi Allah ya samu kama da duniya to wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi da zuwa tun ce mata ka tare aka shi mu tare muka makaranta dai amma a ce duk gaiso juma'an nan haban duwa rayuwa mala sai wallahi sai mun wai ba uzuri bosho ba yanzu nan na ce maka zan je wurin nan duka wallahi me ka ga min yanzu ya zo kuma kai magana gaban shi wallahi eh eh magana ba kai ne ka ce min nan duka je mun na bikin ga ka ce min ya je wurin malami ya ce ayi asiri a kai na na ce maka zan je gidan dan duka je ka ce kaza ka ce kaza yanzu ya zo na ga ka karba shi hannu biyu biyu asiri ba fara wannan da ba da wannan da lokaci wanne ne amin ne nan ba shi ba dan dogaji nawa ne a garin dan da kai dan yanzu ka ga mamma ban nan na yin cakan shi kace dan dogaji zai kai ni wurin malami za yi min nasiri ka raba ni da shi dan Allah ka saurara dan dago dago dan dago kai salama na amsa ka sama na ga masalan nan lazimi a dana magana ku ce ni bari bari wal banza bari baban zan ba wal banza ne ba nje we na ku ban banza mun ji wal banza bari kai ne da muna bici da ma na so wal banza Hausa mun yi ta na wal banza bari burkuta ci ku banta kai ma koko ya ci wasu kai kana kai kare ya ci ku banza kai ma akwai ta ci wata yanzu ka ga mun na bici ga mutum a zo ne ba zan ce ko ce mutum nan mutum alheri ne dan dogaji ya ce zan je wurin wani uban gida kila mu samu aiki ina zama aiki a kare kudu kici mu shi kai ba ku da kuna cin yankan malam kai da kike cin yankan malam din ga ba wanda shi da kike ba kana ni da ina cin mushi ba yanzu kai addini nama yanzu an saka ce sai an samu nama na ka ci naman shi ka ci kuma malam liman ya ce a dan mutum yayi gunnan mutum da yayi saka ce zaka gan so ka baki yanzu ni nace zan masa asiri Dinwa ke yi ba to wai dan dago dago ne kana farar dore kai dai mun tabar man kunya za ni da shi da hauka je ka mun na amma dai Allah al kai kallan eh eh an dauka da nan haka unna mutum indai haka ali shi yake Allah ka ga ba ka san shawu ta ba to hayaki ne ya rufe aboki na to da zai ce in kai ko wajen malami me za me zan ce ayi ma ni ma na ce malamin mu da yadda kai muna zuwa daukan karatu fiki hu da kai shine idan mun dauka karatu kuma sai ka ce akwai wani mai gidan ka ya dawo daga Abuja mu je ko za mu samu aiki shike to shakara da shakarun na tare a ce wai ka ji waya min juna za zo yi mun na fin Allah sai hakuri sai hakuri Allah ya kyauta Allah ya kyauta Allah Hausa wani ba shi ba mutun kirki ne wanda ka ce Allah ko wani kabila na duniya a ko ba ta ce ka kaza da koko na jahoshi da kaza da koko na jahoshi burkutu dawa ne ko kuma dawa ne
to amma kuma na ku ai ba haka yake idan an sha nono da fura ma na guguwa kai Allah ba mu alheri amin amin na da aje zo ku yi wani magana da an yi magana ka ce ba haushi ba kuna asan da kuna munafinci da juna ba idan wanka ya sama miliyan da ka tura mishi barayi mu ba munafinci haka ne kuna munafinci adam matan ka ya girma za ka ce ya girma ba sai kai gulma kai munafinci ai mashi kuskure ma ana yi a cuce maza sai kai aure ka ga mata ya sufa